sharifi zanen zabo so ya taru kwando Himma TV yayi mana riga sanan kuma Himma TV zanen zabo so ya taru kwando Himma TV yayi mai riga sannan kuma yayi mamman. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkamu da warhaka, barkamu sake kasancewa a wannan lokaci, barkamu sake kasancewa a sabon bidiyon mu a wannan tasha mai albarka ta Himma TV. Dan wa idan yau ne farkon so kuma tasha mai albarka ta Himma TV, ka daure ka danna mana alamar subscribe ko alamar ƙara domin zama ɗaya daga cikin memba ma'ana masu bibiyan mu a wannan tasha mai albarka ta Himma TV. Hakan yasa daga zarar an daura sabon bidiyo za a sa kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye. Zanen zabo so ya taru kwando yayi mana riga sanan kuma Himma TV Himma TV yayi mai riga sannan kuma yayi mamman. Fitaccen mawaƙan arewacin Najeriya Hamisu, Umar, sharif da kuma inuwa sun da kalkaye sun bugon sabuwar wata waka mai mutukar daɗi wanda suka yi haɗaka tare da Umar, sharif, Hamisu da kuma inuwa. Wannan sabuwar waka da suka bugota sun bugota ne akan wakar soyayya wanda wakar ta yi mutukar daɗi sosai wanda za mu samu kushi mai sauraro ku saurara da kanku ku ji domin ku yanke hukunci. Wakar da masoya sun daɗe suna jiran fitowar wannan waka mai suna zanen zabo. Mai sauraro za mu so idan ka saurari wannan waka ka bayyana mana ra'ayinka a cikin su, wane ne wani baiti ne ya fi burge ka a cikin su? Shin baitin inuwa ko kuma Umar, sharif ko kuma Hamisu a cikin su wane ne ya fi gwaninta a cikin wakar? Mai sauraro kafin mu cigaba da bidiyon namu, idan yau ne barka zo ka ta shafi baka ta Himma TV kuma ka kasance ɗaya daga cikin masoyan wayannan manyan mawaka, to ka danna mana alamar subscribe da alamar ƙara domin sai da kai sabon waƙoƙi daga zarar mun daura. Himma TV tana aiki ba da riba da wanda ta kawo muku ingantattun labarai kamar daga faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da dai sauransu. Ku dai ku cigaba da biyan mu a tasha mai baka ta Himma TV. Haka zaka za ku iya labarin mu a shafin mu na yanar gizo, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube da dai sauransu. Ko kuma ku labarin mu a shafin mu na yanar gizo www.himmatv.com.ng. Na kuke masu yin Hamisu za ku iya laluban shi a shafin shi na Instagram ko kuma Twitter. Ku yi following din shi domin shi ma daga zarar ya saki sabon bidiyo za a sanar da ku. Haka zalika masu yin inuwa za ku iya following din shi a Facebook da kuma Instagram da kuma Twitter. Haka zalika za ku iya laluban sabon waƙoƙinsa a Audio Mark ko kuma ku biye shi a YouTube channel ɗinsa mai suna inuwa. Haka zalika shi ma Umar, sharif za ku iya laluban shi a kafafen sada zumunta kamar Facebook din da kuma Instagram da kuma Twitter da YouTube. Shi ma da zarar an saki sabon waƙoƙinsa za a sayar da ku kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Haka za ku iya laluban sababbin waƙoƙinsa a Audio Mark. Wayannan mawaƙan ne sun kasance su ne shahararrun mawaƙa a arewacin Najeriya wanda suka yi fice kuma suka yi tashi kuma suka iya waƙoƙi wanda har gobe ana sauraron waƙoƙinsu kuma sun kasance ɗaya daga cikin mawaƙan da suka daɗe suna tashi a cikin arewacin Najeriya. Kuma wayannan mawaƙan su ne kan gaba a waƙoƙin soyayya musamman arewacin Najeriya wanda suka kasance suna ɗaya daga cikin wanda suke da masoya sosai a arewacin Najeriya a harkar waƙoƙin soyayya. Mai sauraron mana tana maka da kakka manta ka danna alamar subscribe ko na alamar ƙara domin sada kai sabon bidiyo da zarar mun daura. Kai tsaye mai sauraro a halin yanzu zaka iya sauraron sabuwar waƙar Hamisu, Umar, sharif da kuma inuwa zanen zabo 2022. Kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu duk a Himma TV, ko kuma ku tuntube mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.